doka sako ne na zifi kalamu wahid ne ka san idan ya ce na faɗa ban jira ne sifin kananmu alfaharin kananmu mafi daɗin kananmu zalizu ɗan jakare ya ba zan bari ba haya kowa ya zauna gida a yanzu doka abu doka dare mu a zauna a gidaje ga sabon zifi Habu Ahmad Sani abu doka dare mu a zauna a gidaje ga sabon zifi Habu Ahmad Sani mabuwayi Allah da kai zan farawa kai ne kai gabas da manzo kuma nawa da sharifai har ulama uza na sakawa gatan gata na a domin ba su gazawa idan wakar sifi na damfa nake rairawa dan shi ne yace in faɗa kuma gani abu doka dare mu a zauna a gidaje kalamu ga wahi sabon zifi Habu Ahmad Sani kanawa nai sallama ku taso amsa mun sakon zifi ne a kunshe ya gaya mun ya ce ku bi doka hakan ne ya gaya mun zifi yayi addu'a kanawa kuma amin dan ya kula da al'umma mun ce amin kowa ya ki bin doka lalle zai rauni abu doka dare mu a zauna a gidaje ga sabon zifi Habu Ahmad Sani haka kai kowa kai ya fito hakan tilas ne domin kare rayukan ku al'umma ne daga mai nazari in aka yakan murna ne dan kasashen duniya sun shige rudani rashin gundoka kan za ya ja barna ne sakon zifi Habu Ahmad Sani abu doka dare mu a zauna a gidaje ga sabon zifi Habu Ahmad Sani zifi mai murkushe 'yan ta'adda da gaske ya ci uban kwado gwani na ɗan gaske haka shi baya tsoro da gaskiya nan take ko 'yan fashi ma tsoron gaske balle gidina bas na ga sai kilma suke da kai da kanawa ba yabuwa hanta jini abu doka dare mu a zauna a gidaje ga sabon zifi Habu Ahmad Sani Habu Ahmad Sani kai kashin gwiwa ne ko a gurin macuta kai dan gagara ne kuma kai ne karfin bugun karafa duka ne idan kai kan ba mu tsaro kanawa shaida ne haka Allah ya daya kalamu wahid zaki ne baban Abdullahi Alhaji Sani ne abu doka dare mu a zauna a gidaje nagode ga sabon zifi Habu Ahmad Sani in kada a yi musu yankurin shigowa ko a tafi 'yan sanda na Kano kun san na fada zafi kowa ya zauna a yi gida hakan da ya fi turnuku sifi ne idan wukarsa da kaifi sifi bai tsoro ruwa sai dai rafi ka ja ɗamararka alaja zamani abu doka dare mu a zauna a gidaje Sadda, ga sadda. sabon zifi Habu Ashe. Ahmad Sani masance kusa ne shi ne ya san barki baban sani jini gwani ya dage daɗi na miya dole ne a samu magi a Kano mun samu ubangida na shaki rashin magani ciwo ke yin zugi mun samu damuna uwa gun kaɗa rani abu doka dare mu a zauna a gidaje Dalam. ga sabon zifi Habu Ahmad Sani COVID-19 coronavirus akwai ta masu ƙarya ku bari idan na hango ta ta karkashe turawa ana kuganta gashi ta zo mana har jiha ta ƙasa ta biyo ta dalilin haka gwamna ya ce jiha a rufe ta sifi ya gaya wa shi sai ya ban umarni abu doka dare mu a zauna a gidaje kalamu ga sabon wahe zifi Habu Ahmad Sani zifi ya ce kalli mu zauna a guri daya a daidaita zau mutum ɗaya can kuma ɗaya kaga in ka da su sun zamto biyu a cikin ɗaya masu tagzi ma haka guda
ta farin gani. Ha! Abu doka daram a zauna a gidaje. Ga sakon sifi Abu Ahmad Sani. Abanna na Khadija kai ne tsandauri. Na uwar gida Salamatu baya kuri. Baban yau ta Bello ne mai tsari. Abban Musa Abba kai ne mai kwari. Ahmad baban gida da ne mai jari. Sai na saka pilot Ibrahim Gani. Abu doka daram a zauna a gidaje. Kalamuwa. Ga sakon sifi Abu Ahmad Sani. Nasifi mu dan sir halladi ne. A komai nasifi shi sarkin aiki ne. Kuma ba dare ba rana kullum yana aiki ne. Masoyin sifi ne kowa ma shaida ne. Shehu Umar shi ma nasifi ne. Masoyan kwamishina ina nan ni zaune. Abu doka daram a zauna a gidaje. Ga sakon sifi Abu Ahmad Sani. Zifi alfadari da himma gun sauri. Na fara shirin cika ta waƙar kwana 100. Malke babanmu uba ne gun tari. Dan waken suya ne kuma ya gagari kwari. Ni Salisu dan cakale waka nai tsari. Na so zifi na gwani na bango ne.